sanadi mai sanya maza su yi kwalla, in ba so ba ni zai sanya maza su yi kwalla. Wai ni kaina yau ni kan na rasa muradina, muna son juna da ni da ke amma ban furta ba. An waye gari an ɗauro mata aure ma duba, na san haka ne da tun farko ban ɓoye ba. A koda yaushe na ganta ni ina son in furta mata duba, sai na ji kunyarta tunda ni na ga tana ce mini yaya. A koda yaushe ta ce yaya na wace ce zafin ka, ta nuna min so amma sam ni ban gane ba. Dai zurfin ciki ni amma yau ya sa ni zubar da kwalla, ina son aure amma ba na son ya mai talla. Tace yayana kai ni hamma ka birge ni, na so na furta ni amma sai na yi sharewa. Ina zaune sai na ga kira nau ya duba, ashe ita ce amma sam ni dai ban gane ba. Tace yayana na yi kusan in tare ɗakina, ban ɓoye ma a yanzu ne aka kawo sadakina. Aini daga nan ɗan uwa ne fara zubar da kwalla, yau ni kaina yau ni kan na rasa muradina. Ka zo mu haɗu yayana da kai mu tattauna, na taso duba idanuwata na ta zubar da kwalla. Mun haɗu kenan tace yaya nai na san ka, na so na furta ma amma sai ina ta kunyarka. An waye gari iyaye na sun mini zaɓi duba, na san kana so na amma sam kai baka furtan ba. Ka zo ka ɗauke ni ranar aure na an yi azawa, kiyo haƙuri gidan mijinki je ki tarewa. Mai raba kan masoya a rayuwa menene ribar shi, in nai haka nan mijinki to ni na ci amanar shi. Batun iyayenki dan Allah kare da ki yada shi, duk da na gari shine zai girma babar shi. Dukan hakin aure dan Allah kare da ki manta shi, Allahu ya sa hannu na gari ki yo sauka.